To fa, baka taba gaya min ba, yanzu niki ta kira waya, iyayenku sun amince da batun auren. Me faru? Kai hauka ne? Wace magana kake haka? Idan ban yi wannan magana ba ina ganin hauka cewa zan yi. Daga me matsalar? Ba guda ɗaya bace. Kullum idan muna tare, gaba ɗaya ji nake kamar an tare min numfashi. Duk a takure nake ji na. Ita wai komai ya faru yadda take so. Kama daga fim da zamu kalla, zuwa kayan da zan sa. Hatta abincin da zamu ci, ko irin askin da za a yi min. San ba ta bari na ne bacci. Kina da turo sakonni ba burki. Ji nake kamar da jefar da wayata na ɓoye ta a wani wajen ma gaba ɗaya in huta. Me yasa take jujjuya ne? Ni ba banzan kuikuyo bane. Kaga, nutsu kwantar da hankali dan Allah. Kowane sati sai ta kawo min kek. Wai barka da zagayewar lokaci. Waye a cikin hayyacinsa zai na shagalin zagayewar sati. Ko bisa kuskure kada na kalli wata.